ƙawaye kina ƴa mace kamilalliya mai daraja, me zai sa ki riƙa bin gidajen ƙawayenki? Kar ki manta fa in aure ne baki ba, yanda Allah ya kawo musu mazaje suka yi aure to insha Allah ke ma kina addu'a kika kama kanki ke ma Allah zai kawo miki mijinki aure. Wata kuma za ku ga tana da mijin amma abin da kai ce sai ku ga tana bin gidajen ƙawaye. To kar ki manta in kina bin gidajen ƙawaye sata taki maita naki. Duk abin da aka ce ana cewa an yi za a ce wance ce ta yi. Mata da miji suna faɗa za a ce ai na ga wance ta zo gidan haɗa waje naki ne. Gutsurtso ma naki ne, komai aka kwaso za a ce naki ne saboda menene kina ke kika kai kanki, in baki kai kanki ba abin da zai wannan ba wanda ya sai daura miki. Kamar bana mantawa akwai wata mata da ta taba zuwa wani gida tana fita a gidan sai aka nemi abu aka rasa, ana neman abin aka rasa sai aka ce wa ya zo gidan aka ce ai wancan ce a'a to aka je tana zaune ita da mijinta suna soyayya aka zo aka tsiye ta yi tsilli menene ai wancan ce ta je gidan wance aka zo aka nemi abu aka rasa ko fa ku ce ta dauka wallahi ba ita ta dauka ba a'a tsautsayin da ya kai ta gidan shi zai sa a daura mata sata. To ba wai ina cewa kar ku yi zumunci bane, za ku yi zumunci akwai kiran waya akwai dan chatting din nan amma wai a ce yau ke ce gidan wannan